Muna ƙara kira ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, ka dibi girman Allah, mai girma gwamnan jihar Sokoto, kuma dan girman Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya taimaka ni da sharing domin bidiyon nan ya isa inda nake so ya isa. Dan girman Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya taimaka min da sharing ya isa inda nake so ya isa. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, ka tuna cewa lokacin yakin neman zaɓenka ka yi rantsuwa da Allah cewa ba za ka zalunci jihar Sokoto da Allah wallahi ba zan ci amana ku ba. Wallahi duk inda hakkin jihar Sokoto ke sai mu kwato shi. Wa'anda ya kamata a ce ka taimaka ko kuma ya kamata a ce ka gyara ma rayuwarsu, domin wa'annan mutanen guda uku suna cikin wani yanayi, suna cikin wani kunci, suna cikin bala'i, musamman wannan lokacin da ake cikin tsada ta rayuwa. Wallahi wasu mutanen da dama daga cikinsu sun fara haukacewa, wasu kuma rayuwarsu ta fara salwanta, wasu kuma suna cikin wani bala'i, suna cikin yanayi. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, ka tuna cewa wanda ka gada Aminu Waziri Tambuwal, akwai wasu ma'aikata da ya ɗauka. Wayannan ma'aikatan a kwanan baya na yi bidiyo a kansu. Wayannan ma'aikatan wasu galibinsu ma'aikatan lafiya ne. Mutum ya yi karatu a School of Nursing, ya ƙare bai da aiki. An zo an taimaka an ɗauke shi aiki, wani kuma ya je ya yi digiri an ɗauke shi malamin makaranta, wani kuma an ɗauke shi wani ofis an kai shi ana ɗan bashi albashin da bai ta hakara karya ba. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, wasu mutanen sun zo sun ruɗe ka cewa wayannan mutanen kana hawa gwamnati ka sauke wayannan mutanen ka hana su albashin su. To billahi la ilaha illa huwa, ka san da sanin cewa wayannan mutanen yanzu suna cikin wani yanayi, mutanen nan na cikin bala'i, ya kamata a duba su. Gahuwa ka sa ra'ayin siyasa a cikin zuciyarka. Wallahi billahi duk ɗan siyasar da ya sanya ra'ayin siyasa a cikin zuciyar shi, billahi la ilaha illa huwa ba zai ƙarshe mai kyau ba. Kuma na rantse da Allah ba inda zai je. Ka tuna ka ji cewa ta farko kake so, gaba akwai kujeru zuwa gaba. Kila kana son ka zan shugaban ƙasa. Yanzu ka ɗauko ƙin mutane misali waɗanda ba su zaɓe ka ba, in ma ta inganta. Sannan wannan magana kuma wallahi duk wanda ya faɗa maka ita ƙarya ce, ba ta inganta ba, domin ba a taruwa a zama ɗaya. Wasu sun ce maka 'yan PDP ne. Sannan wasu mutanen ka san da sanin cewa wayannan mutanen sun zaɓe ka. Ka san da sanin cewa sai mutane kuma kashi na biyu, 'yan kasuwar Sokoto, musamman tsohuwar kasuwa, sabuwar kasuwa. Wayannan bayan Allah yanzu zahi ake ciki, ga yanayi na azumi. Yanzu kan titi, idan ka ɗauka kan titin nan na sabuwar kasuwa, nan suka zo suka buga 'yan shagunan su. Dan girman Allah zahin kwano za su ji koko bala'in cikin kasuwa. Ya kamata wayannan bayan Allah su ma a taimaka a kula da su. Dan girman Allah mai girma gwamnan jihar Sokoto ka taimaka ka kula da wayannan bayan Allah. Mai girma Dr. Aliyu magatakardawa mako, mutunan kirki ne. Wannan bawan Allah yana taimakon al'umma, kuma kai mun san cewa zaka gaje shi, kuma kai mun san yadda yake yi haka zaka yi. Saboda akwai gwamnoni da dama waɗanda masu gidajen suka ɗauguro suka ɗora su, suka yi irin halayen masu gidajen su. Dan girman Allah ka taimaka ma wayannan mutane. 'Yan kasuwar Sokoto suna cikin bala'i. Wayannan mutane da ka sauke, malaman makaranta da malaman asibiti, su ma suna cikin bala'i, suna cikin yanayi. Ya kamata a ce ka dibi girman Allah ka mai da wayannan bayan Allah. Domin wayannan bayan Allah suna cikin yanayi, kuma billahi la ilaha illa huwa idan ka taimaka ma wayannan mutanen za su yi maka addu'a, kuma za ka ga mulkin ka ya dore cikin nasara. Sannan kuma zaɓe mai zuwa za ka ga dole su fito kwanci da kwankwatar su zaɓe ka, saboda ka tallafa ma rayuwarsu. Domin yanzu suna cikin wani yanayi, suna cikin wani kunci. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, dan girman Allah ka dibi wannan maganar tawa, ka dibi wannan maganar ta, dan girman Allah a taimaka ma wayannan bayan Allah, a taimaka musu dan girman Allah. Allah ya baka iko, Allah ya baka dama, sannan kuma kayi alƙawarin cewa zaka zage damtse duk wanda aka zalunta za ka kwato mashi haƙin shi. Sai mutane na uku wayanda dama na ce maka kashin mutane guda uku ne. Mutane 'yan gudun hijira, mutanen ƙaramar hukumar mulkin Isa, da mutanen Sabon Birni, da mutanen Gwaranyo, da mutanen Raba, da mutanen Wurnu, da sauran mutanen Tireta, da sauran mutanen ƙananan hukumomin Binji, Silami, da dai irin Wurno, da sauran dai ƙananan hukumomi. Abubuwa sun riga sun yawa, akwai ƙananan hukumomi da yawa, Gwadabawa, Illela. Wayannan mutanen kowace ƙaramar hukuma akwai 'yan gudun hijira. Dan girman Allah wayannan mutanen ka taimaka musu, ka dibi rayuwarsu, azumi ke tahi. Muna kira gare ka dan girman Allah a tausaya ma wayannan bayan Allah. Wayannan bayan Allah suna cikin wani yanayi, musamman mutanen da ka sauke. Su wayannan suna cikin wata madawa ce, sun rika igiya ce, sun kusa hita gulbi, ka zo ka jawo igiye,
ka yanke igiye kaga kenan su hada cikin gulbi su nutsi wayannan malaman makaranta in baka maida su mai girma gwamnan jihar Sokoto wallahi rayuwarsu za ta kare cikin wani yanayi saboda mutanen nan ba su dogara ga komai ba sai wannan aikin da aka dauke su dan girman Allah ka taimaka musu ka maida su kuma dan girman Allah ka taimaki yan kasuwar jihar Sokoto wallahi wayannan mutane su ne suka zabe ka mai girma gwamna wayannan mutane da lissafa maka guda uku billahi la ilaha illa su suka zabe ka dan girman Allah ka taimaki rayuwarsu ka tausaya musu muna kira gare ka kuma Allah sa wannan sakon ya isa ga kunna ka mai girma gwamna ka ji wannan magana da nake da kai dan girman Allah ka taimaka musu wannan shine sako na Allah madaukakin sarki ya sa mu dace kuma Allah ya mana muwafaka